technicality an dan yi wani canje canje ko gyare gyare ko kuma tasirin yaren Hausa yasa ba ma fada su daidai an gane ko kamar kun ga kanun kanun Indiyawa suna fadar kanun amma asalin sa kanun ne kanun ana nufin doka yaren larabci ne an gane ko to ire-iren wannan kalmomi ana samu da yawa kalmar aryan alawa zani fa'alan ce asalin kalmar a larabci oryan ne oryan alawa zani fu'ulan to shi kuma oryan ana nufin matsaraici ko tsirara naked to ban sani ba su indiyawa da suka mai da ita aryan a madadin yu ko u suka mai da ita a shin ma'anar ta canja a wajensu ko kuwa dai tana nan da ma'anar ta haka to in tana nan da ma'anar ta haka to abin dai da kalmar aryan ko oryan take nufi shine ma'anar tsirara to shin kuwa ya kamata a sawa yaro suna tsirara namiji ko mace yanzu da za ka fassara masa sunan ana cewa aryan aryan su ana ganin sunan gayu ne ka ce tsirara sai ga zaginsa kai ko kuma da haka iyayensa suka yanka masa suna a rago da haka ko da dai za a so a danyi gayu gayu amma ya kamata a rinka bincike kafin a sa sunaye a daina ɗauko sunaye kaɗai daga Indian film ko Hausa film ko kaza ko kaza an gane ko ko da ka ɗauko ɗin tunda kowa yana son a ce ya waye kowa yana so a ce shi ma ɗan gaye ne wani in ka kalle shi a gayin nasa sunan ne kawai ɗan gaye amma shi santalau ne ba wani gayu a tare da shi to ko ba komai dai ya ci albarkacin gayin suna to amma dai a rinka samun kyakkyawan ma'ana kyakkyawan ma'ana ina fata an gane dan suna yana da tasiri ga mai shi ma'anarsa in ta zamo mai kyau to kamar fata ne ake maka da addu'a idan kuma ta zama akasin haka to kamar shi ma hakan ne haka idan ana ce da kai tsirara tsirara to muna tsoron kada tsiraicin ya cin maka ka zo wata rana ka nemi rigar sawa ta gagare ka saboda mutane suna taimaka fata tsirara tsirara kana ta amsawa da haka iyaye wannan yana daga cikin haƙƙin ku sama wa ƴaƴanku suna mai kyau ko da akwai gayu a ciki kada gayin ya fi ɗaukar ku sama da kyawun ma'ana ta suna ɗin Allah ya sa mu dace takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum wa alaikum assalam ba tambaya ba ce neman addu'a ne ya ce malam ina yi wa malam fatan alkhairi Allah ya saka wa malam da alkhairi to amin ya ce don Allah malam a taya ni da addu'a na kammala haddar alkur'ani Allah ya yi wa karatun albarka gashi har ya haɗu da kuɗin kafin alƙalami 1000 ko wannan abu ne mai kyau a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai suna zuwa su yi wa annabi alheri kuma su ce yi min addu'a amma mutane sai suka ɗauka yanzu 'yan ƙizala sai suka ɗauka kamar tsubbu ne a baka kyauta kuma a ce kai addu'a ko ba haka ba wannan ba tsubbu ba ne na tsubbun dai daban amma wannan abu ne mai kyau shi yasa yanzu zan yi ta kwarara masa addu'a kuma 1000 duk da shi wanda ya miƙo ya ce ni aka ba to amma ni zuciyata bata nutsu da ni aka ba da haka zan ɗauke ta zan bayar a sa asusun siyan fetur na wannan karatu wanda a satin da ya wuce mun tara kuɗi 700 da wani abu to za a sa wannan a ciki la'allama hakan sai ya fi sa ka fi samun ladan wallahu ta'ala a'la wa a'lamu kuma wannan abu ne mai kyau ba kullum mutane sai matsaloli suke gaya mana a yi musu addu'a ba ya kamata in ka samu wani alheri nan ma ka ce a yi maka mai addu'a amma kullum sai muna cikin matsala kai kenan kullum addu'a ka matsala to manzo Allah ko alkunutun sa akwai na farin ciki akwai na bakin ciki ba koyaushe ka ji ana alkunutu a gari yake nufin ba zaman lafiya ba ya kamata mutane su san wannan akwai alkunutun jin daɗi gwamnati ta rage farashin mai ai ta alkunutu a gari Allah ya mata albarka an samu security a wata jiha ai ta addu'a Allah ya albarka ba sai ana
tashin hankali sannan aita cewa ai addu'a ba wannan ba daidai bane kada mu maida Allah kamar wani kamfanin kwana kwana matsala kawai take kai mu dan duk wanda ka ganshi da ɗan kwana kwana to matsala ce ko dai dan sa ya fada rijiya ko gidansa ya kama da gobara ko an limi a ruwa ko wani abu a'a ya kamata ya zama cewa lokacin da kake farin ciki nan ma kace a taya ni da addu'ar godiya ga Allah yayi min kaza yayi min kaza yayi min kaza na alheri wannan abu ne mai kyau kuma ba wani alheri da Allah zai maka a wannan rayuwa da ya kai bayan ni'imar musulunci da halitta da yema ya baka baiwar haddan littafin sa mai girma wannan ba karamar baiwa bace ba yadda zaka gane haka sai an zo za a yi sallah kaga in ma shugaban kasa ne a bayan ka yake kuma albarkacin qur'anin nan kawai ka sha gaban sa in gwamna ne a bayan ka yake albarkacin qur'anin nan ka sha gaban sa in sarki ne a bayan ka yake albarkacin qur'anin nan ka sha gaban sa to kaga wannan yana nuna maka Allah ya baka abin da duk yafi nasu ta jiya nake ji a wani kafafan sadarwa na minta a ina ne ma naga abu ko wani malami ne ko wani mai barkwanci ne yake fada yace ka taba ganin an yi wa mutum mutuwa ya tafi gidan DPO ka taba gani ka taba ganin mutum an masa haihuwa ya tafi wajen wani ya tafi da irin masu wannan baiwar kowa baiwa ce DPO daraja ce kaza ma daraja ce amma akwai wata darajar da Allah ya hadewa malam kowa wajen sa zai zo yanzu in kaga mutum a wajen likita me ya kai shi matsalan magani amma wanda yake lafiya salon me zai kai shi wajen likita ina ruwansa da shi in kaga mutum a wajen yan sanda rigima ce ta faru amma baka yi fada da kowa ba baka ci kudin kowa ba baka taka kowa ba baka barawa kowa ba in an ganka da yan sanda yayin in zumunci amma ba bin da ya hada ka da su ko ba haka ba to amma da wancan mai lafiyar da wancan mara lafiyar da wancan wanda ake fada da shi da wancan wanda ake kaza da shi in dai musulmi ne duk za su kai ko arnan ne za su je coci kuma za su hada a bayan wa pasto za su zo masallaci kuma za su hada a bayan wa liman kaga wannan ba karamin karamci bane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yace ya ummun nasa aqra'uhum likitabillah lalle wadanda za su rinka yi wa mutane limanci wadanda suka fi su karatun qur'ani to Allah ya baka wannan daraja ai kaga ba karamar daraja bace sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce duk mutumin da annabi ya ce ya jagorance mu a sallah to mu kuma mun yadda shi zai jagorance mu a duniyar mu domin mafi darajar wajen da za a jagorance ka shine a jagorance ka ga Allah a jagorance ka zuwa lahira a jagorance ka wajen neman aljanna da tsira daga wuta to duk mutumin da ya wakilce ka a wannan rantsin kana da fargaba in ka tura shi Abuja ya maka wakilci to amma da yau mu fa ba mu ganewa wannan labarin zamu tafada sa amma mutane ba sa ganewa ba sa ganewa shi yasa ba za Abujan mu za ta yi wahalar gyaruwa majalisun mu za su yi wahalar gyaruwa saboda mutane ne ba dan aibanta su nake ba a dan mi kishi mu gyara zaka tarar da su shekara 50 60 amma ba za su iya kawo Fatiha mai kyau ba dan Allah mutumin da shekara 60 ya yana abu bai iya shi ba sai je iya maka abu na shekara 4 Allah ba zai iya ba kar ka taba dauka zai iya ba zai iya ba shi me zai taimaka ka bi gaddin nazar ba tare da duban yaje yayi degree a kaza ba yayi degree a kaza duk digirin ka akwai abin da yake basic in baka iya shi ba banza ne kai a matsayin ka na dan musulmi ba degree ba in garwa ka dora aka baka iya Fatiha ba wallahi aikin banza kake yi aikin banza kake wannan shine basic abin da ya kamata ka fara iyawa ka fara iyawa amma baka iya ba zaka ga duk wani ilimi da mutum zai shiga akwai abubuwan da ake fara koya masa ne basic su yake fara koya a wannan ilimin saboda in dai bai iya su ba to duk inda yaje sai ya dawo nan kamar gini ne za a yi ba a yi foundation ba duk karfin simintin da aka zuba in dai ba a haka wannan ramin an binne bulo ba an yi banza da iska ta zo za ta yi wancakali da wannan ginin da aka dora domin gini ne akan kasa gini ne a banza to wannan ita ce ka'ida mu a wajen mu musulmi duk musulmi ya fara sanin abubuwa na addinin sa kamar yadda ko a wajen kiristoci su ma haka ne duk kirista ya kamata ya san kaza ya san kaza ya san kaza basic ne amma baka san su ba akwai matsala ba karama ba duk macen da take bankaura in bata iya Fatiha ba
farkon yadda zaka gyara mata ta koma ta koyo Fatiha anan matsalar ta faru duk dan siyasan da yake bankaura bai gane abin da ya kamata ba matsalar sa ya koma ya iya Fatiha duk dan kasuwar da yake bankaura bai iya Fatiha ba matsalar sa a Fatiha ne aka matsalar mu duk daya ce alakan mu ta kyautata da Allah za ta kyautata da kowa in dai ka iya sallah to wallahi lazi komai zaka iya duk kururuwar da ake cewa sayyidina Umar ya kwatanta adalci yayi kaza yayi kaza kun san menene quality da sayyidina Umar yake duba kafin ya baka mulki kafin ya saka iya mulki ka zama sanata ko ka zama dan majalisa ko ka zama gwamnan sa ko ka zama masa chairman ko kansila farko an aka kawo ka abin da yake tambaya ya iya yana sallah ya iya Fatiha ya haddace Qur'ani in ka cika wannan Umar ce ba ni da matsala ku tura shi duk shekara shekara Umar in zai rubuta wa gwamnonin sa award ko zai rubuta musu wasiqa sai ce ku sani farkon abin da na kalla na dora ku shine sallah da iya karatun Qur'ani ku kula da waɗannan abubuwan al'amuran su ba za su gyaru amma sai muka bar waɗannan abubuwan sai mu dauka al'amuran mu za su gyaru za su gyaruwa da yawan ƴan siyasa mu ba sa sallah sai lokacin zabe ya kusa sai kaga sun fara zuwa masallatan juma'a suna baza babban riga ana ba su sahun gaba wai Allah za su yaudara yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wama yukhadi'una illa anfusahum wama yashkurun ba sa zuwa arewa daga Abuja sai Dubai sai Ingila da lokacin siyasa yayi ya fara zuwa kauyukan su ya fara turo da rubabbiyan masara saboda raina wa talakawa hankali ya fara kaza ya fara kaza sai ka ji mahaukatan cikin mu wanda aka ba su kudin su yan wake da shinkafa sun fare masa kirari katabila kenan saukin aiki to da yake duk sauran ba sa yi shi sai mu ga nagari ne yazo yana yi dan yanzu a makotan su akwai wani wanda ya shafe shi a kudi amma shi tunda baya neman kujerar ba zai zo ba sai su fara zuwa jana'iza sai su fara zuwa tarurrukan saukar karatun Qur'ani idan irin wannan lokacin yazo billahi allazi su suke nema wace makaranta ce za a yi saukar Qur'ani su zo su bada 200,000 suje su sace muku miliyan 2 eh a da kalilan wa aka dani ya sato miliyan 2 ya baka 200 kuma taka ce kuma kai kana gode masa kamar barawo ne ya saci kayan ka ka dawo ma da shi kake cewa nagode nagode to ne na godiya sai dan kai baka da bayo ba mu da yadda muka iya muna fada wannan dan al'ummar mu ta rinka wayewa mu rinka wayewa mu rinka wayewa mu rinka gane ga abin da ya kamata mu yi ga abin da ba shi ya kamata mu yi ba ga abin da ya kamata mu yi ga abin da ba shi ya kamata mu yi ba matukar muna son al'amuran mu su gyaru wallahi summa tallahi in dai ba za mu gyara ba ba za mu taba ganin mai kyau ba abadan shi Allah baya bata lokaci kuma diddadewar da kai kana abu shi a wajensa kamar yau ce kai ne zaka yi shekara 10 kana shan wahala a wajen Allah shekara 10 kan nan bata kai sakan daya ba haka shi bai san ma kai ba in ka gyara ya gyara mu in baka gyara ba kai tai wahai wahala kai ka wahala wai ke ji a jiki kai kake ji a jikinka haka mu kokari mu kwatanta lokaci yana tankarowa wanda ya kamata dole ne mu canja kamar yadda muka saba wajen fadakar da al'ummar mu yanzu a matakin farko da yawan mu muna jin zafi abubuwan da suke faruwa a gwamnatance a dukkan matakai sawa'an a mataki na jihohi ko a mataki na kananan hukumomi ko a mataki na kasa baki daya to dama a hannun talaka take kamar yadda ake fada kuma lokacinta ya kusa shine dama ta zabe maganar mu ce zamu zuciya ba zamu zabe ba wannan bai taso ba kullum muna fadar wannan ko muna billahi ana tsutsula mana bulala mu daure ni wallahi in muka ki wannan kukan da muke ganin muna yi billahi allazi dan ma mun yi zaben ne in ko muka ce ba zamu ba to sai yafi haka sai ka zo fitowa daga gidanka ta gagare ka a hakan ma duk wahalar da kake sha din dan ma naka ne yake yi dan ma naka ne amma wallahi ranar da ka kuskura ba naka bane yake yi to fitowa daga gida sai ta gagare ka fitowa kasuwa sai ta gagare ka da ka mu gane wannan ba ta muke abinda ake yi 100% daidai bane ba akwai wajajen da yake na gyara ne to amma ta ya ake gyarawar shine dole sai mun yi hakuri mun jure wannan dai zaben muna zuwa muna yi kuma mu rinka yi tsakanin mu da Allah muna kwatanta gaskiya muna kwatanta adalci muna kwatanta zaben mutanen kirki ba mu ce mala'iku ne za su sako su yi takara ba amma wani bari mu maku gwaru-gwaru don ku fahimta wani dan iska ne lamba daya a jam'iyya kaza-kaza wani kuma dan iska ne lamba biyu
a jami'a kaza kaza to da dan iska lamba ɗaya gwanda dan iska lamba biyu an rage yafi dama dama da baki da bakin kirin gwanda baki baki haka ba haushe yace to wannan shine yaran da muke magana dan an sako kasa mu ma hakan take yi mu ma wa anna minnal muslimuna ne wa minnal qasiduna wa anna minnas salihuna ne wa minna duna zalika mu ma da yan iska ne da tantagar yan iska shi yasa haka za mu yi ta tafiya wa kazalika nuwalli ba'dadh zalimina ba'dhan haka Allah yace Allah baya zalunci muna dauko kananan azzalimai ne mu dora su akan manya ƙwarya sama ce take guganta ƙasa wannan shine gaskiyar lamari lokacin da Abubakar yake raye Umar yake raye Uthman yake raye Ali yake raye Sa'd yake raye Talha yake raye sai Abu Huraira suke raye a lokacin ba wanda ya cancanta ya mulki duniya sai manzo Allah saboda talakawa sun gyaru shugaba ma ya kamata ya zama nagari a zamanin sayyidina Ali fa da abubuwa suka fara rikicewa wani yazo mara kunya yace da sayyidina Ali ba kai mana adalci a zamanin Abubakar ba haka ake ba Umar ba haka ake ba Uthman ba haka ake ba Ali yace kwarai haka ne yaro amma a zamanin Abubakar da Umar da Uthman iri na ne talakawa shi yasa Abubakar da Umar da Uthman ba su samu matsala ba saboda iri na ne talakawa amma ni abinda yasa nake samun matsala irin ka ne talakawa da kun canja da ni ma sai na gyaru da kun canja da ni ma al'amura sai sun gyaru a gare ni wannan shine ka'ida ta rayuwa amma dai ɗan uwa mu daure mu je mu yi rijista an bude yin rijistar nan tintini abinda zai baka takeici labarin da muke samu wasu jahohi kanana kanana a Najeriya zaka samu sun yi ɗaruruwan rijista dubunnai ɗaruruwa amma a Kano har yanzu fa abinda alƙaluma suke nunawa bai fi mutum 200 bane suka canja 200 bane suka sabunta rijistar su yanzu duk yawan da Kano take takama da shi idan aka buga zabe a wannan tsarin jahar Delta jahar kaza za ta kada mu saboda ai ba yawan bane cin zaben wanda suka danna ne ƙuri'an ne ita kuma wannan ƙuri'ar tana da ka'idoji yana daga cikin ka'idar ta idan yau kana fage local gamman kamar yanzu mu muna nan Bacirawa ba fage local gamman bace a wannan yankin da muke gabas to idan ka canja gida ka tsallaka ka koma Bacirawa yamma yanzu ka koma Ungwagwa local gamman to fa register ka ba za ta yi aiki ba sai ka canja kuma ka yi ta me ta Ungwagwa amma wani ya dauka shi register nan tun da yayi ta shekara 1999 har yanzu tana nan ya kara ɗaya Najeriya ya ma bar jihar su to ba za ta yi maka amfani ba shine amfanin da yasa duk lokaci irin wannan hukuma take fada a je a sabunta register in ka canja unguwa yanzu ka je kai ta sabuwar unguwa in ka canja local gamma yanzu ka je kai ta sabuwar local gamma yaran da basu balaga ba a bara a zaben bara can basu isa su yi register ba yanzu sun isa su yi wani yanzu ya mutu yanzu wannan register ta sa invalid ba wani wanda zai hauye zabe da ita wani kaza to wannan shine makamin da muke da shi na kwatar yanci a yanzu na zamani wanda ko mu sani ko kar mu sani duk lokacin da zabe ya kewayo irin wannan lokacin a Najeriya to a lokacin nan kabilanci yana tasowa bangarenci yana tasowa maganar addini tana tasowa ko a ce akwai ko a ce babu ƙarya ne akwai in wani ya ce maka a Najeriya ba kabilanci ƙarya yake wallahi akwai me yasa yan kabilar kaza suke son sai sun karɓi mulki yanzu daga hannun kabilar kaza me yasa yan bangare kaza suke ta son sai sun karɓi mulki daga hannun yan bangare kaza in ba kabilanci a bari a ta yi man a haka ma ba zai yiwu ba akwai wannan ko an ce constitution bai yadda ba yo akwai abin da ya kai yadda sama da abin da mutane suka yadda da shi shi kansa constitution din in mahaukata in masu hankali ne suka yi shi ba mutane suke so su yadda da shi ba sai dai in constitution din mahaukata ne amma in dai constitution na masu hankali ne to yana bin abin da mutane suke so ne abin da zai zame wa al'umma maslaha shi yake bi da haka mu sani malaman addinin kristanci suna ta wayar da kan mutanen su amana ce mu wayar da kan mutanen mu yan kudu suna wayar da kan mutanen su amana ce yan arewa mu wayar da kan mutanen mu ba mu ce dan kudu ya fada da dan arewa ba ba mu ce musulmi ya fada da krista ba amma malam Aminu Kano yayi fashin baki na siyasa yace Najeriya kasa daya ce al'umma daya amma kowa da gidan ubansa baka isa ko ka je gidan uban wani ka ce zaka kwana ba ko zaka ci abinci ba ballantana mai gidan ya mutu ka ce a raba gado da kai ba gidan ku bane da haka mu fahimci wannan yaran muna jan hankalin al'ummar mu a je a sabunta register
wannan gudunmawa ce muke ganin ya zama wajibi haƙi ne akan mu yadda muke karantar da ku yadda za ku yi sallah ku yi alwala dan ku mutu ku kwanta kabari lafiya to haka wajibin mu ne mu karantar da ku yadda za ku yi rayuwa lafiya ba tare da wani ya suce ku ko ya tsangwame ku ba gwargwadon ikon ku ba tare da kun taka wani ba ko shi ya taka ku ba wannan amana ce Allah madaukakin sarki ya bamu ikon kula da waɗannan ka'idoji wannan bawan Allah da Allah subhanahu wataala ya bashi falalar to ga wani yace kyauta ya bani wana sa aljuna Allah ya saka da alheri Allah ya biya bukata shi wannan me hadda alqur'ani Allah madaukakin sarki ya rika maka Allah ya sa qur'ani ya cece mu baki daya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fada duk ceto ceto ne amma na daga cikin mafi girman ceto shine ceton alqur'ani ma'abucin alqur'ani baya zaman kadaici a kabari kai ka sani ko ba za a dake ka ba ko ba za a tsangwame ka ba zaman kabari kai kadai ba abokin hira ya isa me ya isa damuwa yanzu ko gida ne aka kawo ka aka sa ka a cikin sa komai akwai amma ba mai taya ka hira sai ka ji me damuwa sai wannan kadaicin ya ishe ka to yana daga cikin falalar haddace alqur'ani ba a zaman kadaici a kabari domin qur'ani abu ne mai ɗebe wa mutum kewa an gane ko shine Imam Shatibi yace fa inna kitaballahi a'zamu shafi'in wa aghna ghana'in wahiban mutafaddila yace wa inna kitaballahi kun ga littafin Allah a'zamu shafi'in shine mafi girman mai ceto a gobe kiyama zai cece ka a gaban Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abdullahi dan Umar inna sawma wal qur'ana yushaffi'ani lil abd da azmi da alqur'ani suna ceton mai yin su a gobe kiyama a gaban Allah yaqulu alqur'an qur'ani zai ce da Allah ya rabbi mana'atuhu an-nawma bil layli fashaffi'ni fihi ya Allah ni na hana wani bacci cikin dare yana tashi yana yawan karanta ni ka bani ceton sa sai Allah ya ce je kana baka kwatashi kamar yadda azumi zai ce ya rab mana'atuhu at-ta'ama wash-shahawa fashaffi'ni fihi ya Allah ni na hana shi abinci na hana shi sha'awar sa yayi tayi na ya bar abinci ya bar sha'awar sa ya Allah ka bani ceton sa sai Allah ya ce je ka cece shi to da haka duk ceton da za a yi babu ceton da ya kai na alqur'ani sannan yace wa haisul fatayar ta'u fi zulumatihi min alqabr yalqahu sanan mutahallila a lokacin da mutum yake zaman kadaici a cikin kabari zaman rashin mai ɗebe masa kewa to a wannan lokaci qur'ani zai zo yana ɗebe maka kewa ni ne littafin Allah da karayi da ni ka keɓance kanka daga cikin mutane dan kaga ka haddace ni ka keɓanta kanka daga cikin mutane kake ta karanta ni to yau ba zan baka ka zauna kai kadai ba muna fatan Allah madaukakin sarki ya saki qur'ani ya cece mu Allah madaukakin sarki ya sa qur'ani ya ɗebe mana kewa a cikin kaburburan mu Allah madaukakin sarki ya sa qur'ani ya cece mu ya ceci iyayen mu waɗanda su ne sila da sanadin dora mu akan wannan gwadabe Allah madaukakin sarki ya ji kansu ya saka musu da alheri da haka zan baka shawarwari daga cikin shawarwarin lalle lalle ka rinka yawan bita qur'ani qur'ani yana bukatar bita ka samu abokai waɗanda suke ma'abutan qur'ani ne su zama abokanka kar ka ga danta kamar ka haddace qur'ani kuma ka zama abokanka yanzu cikin su ba wani wanda qur'ani ya dada shi da ƙasa ba wanda yake da hadda ko ta izu biyar to wannan asara ce duk mutumin da yake so ya yi riba akan abin da ya sa gaba to yana samun abokai ne masu manufa irin tasa dan siyasa matukar yana so ya yi riba sai ya samu abokai wa ƴan siyasa dan kasuwa sai ya samu abokai ƴan kasuwa dalibi sai ya samu abokai dalibai to haka alaramma ya samu abokai alarammomi domin shi abokinka kullun yana da tasiri a rayuwarka yana karfafa maka gwiwa wajen cimma manufofinka to ka rike wannan manzo Allah ya ce ta'ahadu hadhal qur'an fa wallazi nafsi biyadihi lahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha yin tattalin karatun qur'ani dan ka haddace qur'ani kar ka je ka kwanta kai ta bacci qur'ani yana da saurin guduwa daga kwakwalwar mahaddacin sa kamar yadda raƙumi yake da saurin guduwa daga turken sa idan an daure shi kuma manzo Allah ya ce iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi to sannan kai kokarin sanin ma'ana yanzu sannan kuma kai kokarin aiki
sannan kai kokarin yadda kai ma aka daure aka karantar da kai to kai ma ka daure ka karantar da wasu wannan shi yake dada tabbatar da ka dauki kambun girma domin ba kawai kai ka iya ka koma kai bacci shine daraja ba a ita darajar wanda ya iya tana bayyana ne akan shi ma in yazo yana kokarin ya koya wasu musamman a sha'anin Qur'ani manzo Allah ya ce khairukum man ta'allama al-Qur'ana sannan wa 'allamahu fiyayyen ku wanda ya koyi Qur'ani kuma yake koyarwa in ka koya baka koyar ba ba za ka samu daraja ba amma mutukar ka koya kai ma kana koyarwa to in Allah yadda Allah zai daukaka ka Allah zai baka daraja inna Allaha yarfa'u bi hadha al-kitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin akhrajahu al-Bukhari Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga sayyidina Umar dan Khattab manzo Allah ya rantsuwa ya ce wallahi Allah zai daga wasu mutane da wannan littafin kuma zai kaskantar da wasu da shi daukaka su da shi in sun koye shi sun iya suna koyarwa to Allah zai daga su ko ba ƴaƴan kowa bane sai Allah ya maida suwana a kasan su amma matukar ba za su koye shi ba za su yi watsi da shi to ko ƴaƴan waye Allah zai kaskantar da su domin shi daukakar Allah yayi alƙawari ya cusa ta a cikin littafin sa duk mai son daukakar sa to ya rike littafin sa wa innahu la dhikrul laka wa liqaumik wa sawfa tusaluna manzo Allah da kansa Allah ya ce wannan littafin da kake gani shine sirrin daukakar ka kuma shine sirrin daukakan mutananka kuma da sannu zamu yi maka tambaya da kai da su akan sa walaqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun ubangiji ya ce hakika mun saukar muku da littafi a cikin sa daukakar ku take amma ba ku da hankali kun tafi can kuna neman daukaka a wani waje kun watsar da littafin wanda shine sirrin daukakar ku to da haka ya ƴan uwa mu rike wannan littafi zamu daukaka duniya zamu daukaka lahira muna fatan Allah madaukakin sarki ya baka dukkanin tagomashin da yake bawa wanda ya karanta littafin sa ya haddace shi to amma muna baka waɗannan shawarwari kai ma dan kai kokari ka cika domin shi Allah yana da ka'idoji da dokoki da sharuɗa in ka cika masa zai cika maka naka kuma ka zamo mai tausayawa al'umma kada ka zamo mai dagawa akan al'umma duk da Allah ya baka abin da ka samu falala da shi akan da yawa daga cikin mutane to amma ba sai ka fito ka nuna kafuwa ne ba sannan za a gane kafuwa ne idan ka bari Allah shine ya fifita ka kuma shi zai dauki gabarar tallafar matsayin naka da kan babaka Allah ya sa mu dace takadda ta karshe ita ma ta neman addu'a ce mai takadda yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam wa rahmatullah yace ina roƙon addu'a ga ƴan uwa wani abokin mu jiya sun tafi rano yayi accident ma'ana hadari kenan ya rasu kansa ya fashe ina neman addu'ar bayin Allah to Allah ya ji kansa Allah ya masa rahama Allah ya sa wannan mutuwa ko hadari da ya zame masa kafara da dukkanin sauran al'umma musulmi da suka gamu da larura irin tasa to Allah madaukakin sarki ya ji kansu da rahama kuma ya sa hakan ya zame musu kafara ita mutuwa daman haka take kowa da sanadinsa amma abinda ake so idan sanadi ne na wani abun ki ya same ka to fatan Allah ya sa ya zame maka kafara da yawan zunubanka Allah ya kankare maka sakamakon wannan kalubale da ka fuskanta ko na zafin hadari ko na kaza ko na kaza ko na kaza ko jinya ce mutun yayi ana fatan wannan jinya ta zame masa kafara shi yasa falalar wanda yayi jinya kafin ya mutu tana da yawa akan falalar wanda yayi mutuwar kuja'a mutuwar kuja'a duk irin wannan zafin ciwo baka ji shi ba kashe kudin jiya baka same shi ba to wannan zai sa ba za ka samu wasu falaloli na kankara zunubai da yawa ba amma jiyar da kai da kashe kudi da kai ta yi wajen neman magani duk wannan yana cikin kankarar zunubai da Allah zai taimaka har ka je masa lami lafiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Imam Ahmad yace la yazalul bala'u bil mu'min hatta yamshi ala wajhil ardi laysa alayhi khati'a bala'i ba zai gushe ba yana samun mu'mini har sai ya wayi gari yana tafiya akan bayan kasa babu wani zunubi a tattare da shi da haka duk abin da yake samun mutum a matsayin sa na musulmi tun daga farkon rayuwarsa har karshen ta kafara yake zame masa musamman abubuwan da suke faruwa gab da lokacin mutuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna jiya kafara ce dawainiyar jiyar kafara ce zafin ciwon kafara ne da haka har mutum ya wayi gari bai da wani zunubi ya je lahira lami lafiya zai zama ka kusa mutuwa amma da waɗansu ƴan zunubai manya-manya sun zame maka alaƙaƙai in ka mutu a haka ka je wa Allah to suna da matsala to idan Allah ya so ka da alheri sai ya dora maka wata jinya kai ta shan wahala to sai ta wanke waɗannan zunuban sai ka ga ana gama wanke zunubin sai a karɓi ranka sai ka tafi to sai ya zama ka gangara lafiya kenan
Allah madaukakin sarki ya samu cika da imani. Allah madaukakin sarki ya sanya duk jarabawa da zai mana ta zame mana kafara. Akwai dan uwa Malam Ahmad wanda wadansu kila ba su san shi ba, wasu kuma sun san shi, wanda a satin can ina jin mun fada ko anan ko a wasu wajaje. Allah ya wa mahaifinsa rasuwa, gashi nan a hannuna na dama. Da aka ga wadanda ba su sani ba sai su yi masa gaisuwa. Allah madaukakin sarki ya bashi hakurin rashi, kuma Allah madaukakin sarki ya ji kan mahaifinsa da dukkanin sauran al'umma musulmi ma baki daya. Wannan jin wannan shine karshen abin da muke da shi a yau. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.